in aka ce zomo shi ya sa kansa zomo ba wani ne ya sa mai kansa zomo. Ni ma na zo na ji ana sa mai zomo kuma ba ma wani ne ya sa mai zomo ba. Dan ni ma yau a ce zan yanda yake yi na gaje shi na dinga gudu, ni ma bayan wasu shekaru ai ni ma zomon za a fara kira na. Gure gudun zomo riman ga dawaki to ba sai mun canza majalisar tarayya mu an ba za mu zaba dan gandu zai ba matasa aiki kunya ya ba mu shi zomo ya kasa. Da alama dai a iya cewa dan takarar majalisar tarayya Abba Ganduje rantsuwa kawai yake jira. Domin ku kwankwasan dawakin Tofa Usaini yar Kanya wani sha da'un ba kwankwashe wanda a baya yake kwana da jar hula saboda masifar bakar kauna, amma dai a iya cewa kauna ce kamar yadda yake faɗi mara amfani. Ya ce a baya saboda kwankwaso sai da ya gudun hijira domin ya kwashe kuɗin kasuwarsa ya lafta masa, amma ya koma fanko ya rasa wanda zai taimaka masa. Da haka ya ce kwankwasiya a yanzu ta zama sansanin rashin mafaɗi. Ba kuma Usaini kaɗai ba, adda dan Maduwa wanda jagora ne a kwankwasiyar dawakin Tofa. Shi ma dai ya aje kwankwasiya sanadin Abba Ganduje ya ce ba da shi ba sammakon da maki dan Allah sai a dakace mu, amma dai za ku ji jawabin Abba Ganduje dan takarar da rantsuwa kawai yake jira. Gure gudun zomo riman ga dawaki to ba sai mun canza majalisar tarayya mu an ba za mu zaba dan gandu zai ba matasa aiki kunya ya ba mu shi zomo ya kasa. Wato babu shakka idan ajali ya kira ko ba ciwo aji, kamar yau ne ake cewa dawakin Tofa da riman gado kujerar majalisar tarayya ta zama kayan gado, domin wanda yake kai ba mai iya kayar da shi. Amma dai da alama a wannan lokaci Ibrahim Falaki dawakin Tofa bana ya ja tinga karkashin jagorancin da ta Janaidu sai sun dawo da kujerar sun bawa Abba Ganduje. Da fara an dauka tafiya Abba akwai tsitsige da kututtire saboda yawan yan kwankwasiya da ke yankin dawakin Tofa da riman gado a wancan lokaci. Amma da alama a iya cewa a yanzu hadarin nasu ya zama holoko hadarin kaka. Duba da yadda kullun yadda kwankwasawa ke kwankwasa kofa a gidan tafiyar siyasar Abba Ganduje, domin dai ko da ajiya sama da mutane 80 lakadan ba ajalan ba daga dawakin Tofa yan kwankwasiya zalla ba miss sun mika mubaya su wajen tafiyar Abba Ganduje. Taron wanda ya gudana a harabar ɗakin taro na coronation ƙarƙashin jagorancin dan Maduwa, yanzu dai ga jawabin dan Maduwa da dalilin su. Usaini tsohon bakwankwashen dawakin Tofa wanda ya ce a baya babu shakka sun yi tsotsayin ta kaba auren mai jinya ga abin da yake cewa. So da yawa mutane wanda suka zo na idan suka ji cewa mun karɓi shahadar tuba irin na siyasa za su yi mamaki, wasu suka ce mun je da ɗaya da dawo. To duk wanda yake da wannan bai san waye sai da ɗaya da kuma san wani tuba. So da yawa kuma su zaka wasu suke kamar kowa to da wasu sun ya da samu. Ina so tabbatarwa al'ummar wannan gida da al'ummar jihar musamman wanda ya kai kaina ya dinga rubi ba da ba har sai ya tabbatar mutuwa muka kusha. Jigo a tafiyar siyasar APC a karamar hukumar dawakin Tofa Ahmad Domestic ya musu maraba. Muna godiya da ɗan wannan jam'iyyu da suka yi wankan tsarki suka dawo jam'iyya mai albarka jam'iyyar APC. To yanzu sai jawabin mai gayya mai aiki ga abin da yake cewa. Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina yi wa kowa da kowa da masu kallon wannan program ɗin sallama irin ta musulunci. Ina matukar farin ciki tabbas saboda daman duk wani dan siyasa ko ta jam'iyya ta siyasa burinta ta ci zaɓe, kuma alamun cin zaɓe shine har mutane da ake ga ina suke komawa. In kaga mutane da yawa suna ta haɗa kawunansu suna shigowa jam'iyyar ku, wannan alama ce ta nasara. Saboda haka kullum kuma abin da muke samu ba ma yau ba kenan. Saboda haka gaskiya ina matukar murna, saboda me yasa mutane suke barin waccan jam'iyyar suke dawowa jam'iyyar tamu. Ba wani abu bane
kawai wasu abubuwa suka kalla. Wakilci ne a ɓangaren inda nake takara na majalisar tarayya, abubuwa suka kalla da ba za ma su iya irguwa ba, inda suke ganin akwai matsaloli ko kuma suna ganin shi wakilin da yake ka yanzu bai kawo solution ko bai kawo tanadi mai kyau akan wannan matsalolin da al'umma suke da ba. Matsaloli kamar me? Akwai matsala na farko kamar na matsalar mu'amala. Kamar yadda muke faɗa koyaushe, mu siyasar mu muna so mu gina ta akan mu'amala, ba siyasar zancen ba da kuɗi ba kawai. Bai kamata kullum za ga yin area mu akwai complain na cewa shi dan majalisar tarayya ba a iya samun access zuwa shi, ba a iya ganin sa. Wasu na ma maganan sai an yi shekara 3 baya zuwa gida, amma kuma mu suna da confidence, suna da kyakkyawan zato akan mu cewa za a iya ganin mu koyaushe. Duk da dai ba za a yi cewa dan siyasa zai daukan wayar kowane mutum kowane lokaci su yi magana ba, amma dai za ka yi kokari a ce a cikin hidimar mutanenka 'yan jam'iyya wanda kake representing, a ce ka shiga hidimarsu ta lokaci ya yi, abu ya faru da su, lokacin ɗaurin aure, mutuwa, wani iftila ya faru da su, duk irin wannan abubuwan za ka shiga, za ka jajanta musu, za ka kawo musu taimako. To kaga duk wannan mu'amalar abin da aka rasa yanzu a yankinmu kenan. Banda matsalar mu'amala, za ka iya cewa matsalar rashin aiki. Yanzu muna da matasa da yawa kamar ko ina ma a Najeriya, kuma za ga matasan wannan yankin namu ga su nan da yawa ba su da aikin yi. Wasu sun yi karatu, duk da haka babu aiki. Wasu ma wanda ba su yi karatu ba, babu jari, babu training, so ga su nan dai suna yawo haka. Za ka ma iya cewa yanzu kamar kusan ma matasa masu certificate sun fara ma shiga wasu jagaliyancin siyasa. Wasu in ba su shiga ba, ba san ma abin da suke yi ba, ko wasu sano'in da suke shiga ko abubuwan da suke yi mara kyau. To akwai kyauta zaton dan mun yi alkawari in Allah ya ba mu nasara, abu na farko, dan ni matashi ne kuma na san matsalar matasa, kuma ni ba wai matashi ba aka ce kai matashi, a'a, ni matashi ne wanda na yi makaranta, na yi service, na yi aiki kusan shekara 10. Saboda haka na san wai aiki ba abu ne mai wahala, akan cewa abu ne da dole sai ka tashi kullum ka je ka yi, sai kana da discipline. Za ka zo a inda kake aiki, dole ne sai ka yi conducting kanka yadda ya kamata har a zo a yi zancen promotion, har ka girma a wajen. Abin da nake so na ga da mafi yawan matasanmu shine su ma su iya zuwa su gama iliminsu. In sun gama iliminsu, mu taimake su samu aiki mai kyau. Bayan su samu aiki mai kyau, rayuwar su samu inganci. Wanda ba su da iyali, wanda ba su da aure, su samu su yi aure. Wanda suke da iyaye su taimaki iyayensu, wanda suke da 'yan uwa su taimaki 'yan uwansu. To abin nan aiki kenan nake magana. Akwai kuma zancen wanda su kuma ba masu da certificate, jari ko tallafi, tun ba mata da yawa ba sun faɗi a cikin wannan criteria. To su kuma zancen da muke, su ma akwai abubuwa da yawa tun ba a federal government ba, gwamnatin tarayya. Akwai program da ake fito da, wani za ga bangaren agriculture, wani bangaren ƙananan sana'o'i ga sunan daban-daban. Wani za a ce ma kai tsaye kyauta ne, wani za a ce a bashi ne. In aka baka miliyan 5 za a koya ma sana'a, za ka na biya kaɗan a shekara 5. To wannan abin har gwamnatoci kansu ma na jiha da sauransu suna karɓan irin bashin nan, suna biya lokaci. Kuma mafi yawan lokaci ma in an ba da wannan bashin za ga ba bashi bane, ko ana dai faɗan bashi ne kar mutum ya je ya kashe. Amma za ga yawanci wani sa'in ma wannan beneficiaries in bar musu ma ake, a ce an gwamnati ta bar musu kyauta. Mun sa akwai matsalar rashin aiki, mun sa akwai matsala a ilimi, amma har yanzu ba a zauna an gani masu neman aikin nan wai su guda nawa ne, wanda suke jami'a da sauran makarantu na ilimi, su adadin su guda nawa ne. Kuma daga nan mu gane to ko me zamu yi, dan yanzu komai a duniya da lissafi ake yin sa. Ba za ka ce kawai a'a matasa na neman aiki ba, to musamman matasan nan su nawa ne, masu NCE masu neman aiki su nawa ne, masu digiri masu neman aiki musan su nawa ne, masu neman tallafi ma mu zauna su ma mu tantance su meye shekarun su. Don komai da kake gani sana'a akwai wanda za ta fi fitin matashi, akwai wanda ya fi dacewa da ko tsoho ko kuma da kowa. za mu duba dai yanayin sa mu ga me ya fi dacewa da shi. To ina ga har yanzu ba taɓa yin wannan ba. So wannan yana so ma shine ma zai zama aikin mu na farko bayan Allah ya ba mu nasara, shine mu zo mu fara wannan tantancewa. Daga ran da aka ce an yi zaɓe, mun ci zaɓe, Allah ya ba mu nasara, to abin da zai biyo baya shine wannan zaman mu ma tantance tsakaninmu, ba wai a ce shaci faɗi ba, a'a, kowace mazaɓa, kowace karamar hukuma mu gane meye suwaye ɗaliban da muke da aiki na masu digiri guda 1000 a ƙasa, kuma ba mu da wanda suke da digiri guda 1000. Kaga wannan ba zai yi mana amfani ba. So dole a ce mun zauna ma mun sani me muke bukata. To kuma duk wannan sabanin haka
shine abin da shi wakilin namu na yanzu da ya shekara 16 duk irin wannan tunanin bai taba zuwa mai ba, bai taba zama ya ji to in ka je majalisa ba abin da kake nema, kawai kai ka je ka zauna duk abin da ya samu walillahi alhamd, in abu bai samu walillahi alhamd to ai shikenan baka da focus kenan. To bambancin tafiyar tamu da mutane da muke so mu da zaga mutane suna ta dawowa shine sun san cewa mu da lissafi muke, mu da tunani muke, za mu je muna da target, ko ba mu kai target mu ba of which insha Allah ma muna addu'a za mu kai, amma at least kowa ya san ga target mu, kuma insha Allah da yadda Allah har za mu yi achieving akan target mu. Kana cewa za a kama Zomo, wai wannan Zomon shin wani irin bannayi ne haka kake cewa za a kamo shi? To duk wanda ya wakilci shekara 16 a ce ba wani abun faɗa a gani a ƙasa, kuma a ce a wannan shekara 16 dan na haɗu da 'yan yankin mu sosai, na yi magana da wasu wanda su suka fito da shi ma takara ko suna taimakon sa tun takararsa ta farko, za su ce a'a ka je zuwanka na farko ka dawo ka ce a'a ku sake zaɓe na ku yi haƙuri, ai ban iya ba wallahi ni zuwan farko ne yanzu nake koya ku yi haƙuri. Mutanen nan suka ce to sun haƙura, suka sake zaɓa ka koma ka sake ɗaukowa wani dalilin ka zo still ba kai abin da ya kamata ba, har a ce sau 4. Ina ga wasu ma aka je aka dudduba, maybe ma wasu a cikin shekara 16 nan, wasu ma cikin su maybe wasu mutane ma sun mutu a cikin wannan lokacin. To kai ma yi tunanin yanzu wanda ya gama makaranta a ce shekara 15 da ta wuce ko shekara 10 a ce gashi yana zama, kuma na ga irin wannan mutanen, mutum ya yi shekara 10 har yanzu certificate ɗinsa ma har ya yi kura ba shi da aikin yi. To yanzu kaga ko mu matsalar nan da ya haɗa mana kamar matsalar ariya ne na civil servant. Dan yanzu ni Allah ya bamu nasara na zama dan majalisa, ba wai zan fara yanzu dan akwai wanda a gefe shi yanzu yake gama makaranta yana murna yana ganin a'a to zai samu dan majalisa mai kyau, zai gama makaranta yana neman aiki, dan majalisa zai taimaka shi. Amma to yanzu wanda ya shekara 10 certificate ɗinsa bai yi aiki ba, to kaga ya zan yi da wayannan? Wato sai na koma ma shekara 10 da ta wuce ko shekara 16 ta wuce ina dubawa meye aka gaza a nan, to su ma ya zan taimake su kafin kuma yanzu ga mutane ɗimbin yawa da yanzu ma za su gama makaranta ko suke da bukatu yanzu. To kaga ai duk wannan dole mu ce ai abin da Zomo yayi bai kamata ba, bai kyauta ba. Banda haka kuma banda zancen ilimi kaga to amma ce da yana zuwa majalisan yana ma tashi yana magana yana yin motion muna kalla, shi ma wani abu ne wanda muke ganin sauran wakilai suna yi, amma baka taɓa ganin sa yana zama ya ma yi tunani ko ya faɗi ga abin da yake damun al'umma mu, baya yin wannan. Akwai duk wanda kaga yanzu a majalisar tarayya ya kai shekara 16 yawanci kashi ka ɗauka 90 cikin 100 wanda ya kusa shekara 16 za ga ya zama speaker, ya zama deputy speaker, ya zama majority leader, za ka ga a house ɗin nan dai ana yi da shi, saboda abu ne kayi kamar aji ne kamar maita, ai dole a ce ka zo ka iya wannan aikin sosai. Kuma wanda ake ba su principal officers ɗin nan mutane ne wanda sun iya aiki fiye da kowa da yake wajen, amma a ce har yanzu shekara 16 duk wani abu da al'umma za ta yi ma ta tura ka wajen ta yi ma, amma kai kuma abin da ya kamata a ce an kai kuma ka rama kai mata baka yi ba, kuma a can in baka da kokari, so in ka je in ka ga yayi kokari a bashi committee chairman, amma ba za ka taba gani yanzu Alhassan Ado yayi shekaru da yawa kowa ya gani, amma Alhassan Ado yayi majority leader, ana tunanin ma wanda za su iya yin speaker ne nan gaba. Ka duba Honorable Suleiman Goro na Fage, shi ma yayi ya samu mutane aiki, shi ma gashi nan ana tunanin shi ma zai iya yin principal officer. Duk wanda kaga ya dade ka je ka duba, ba sai an gaya ma, za ga an san sunansa a Najeriya, za ga suna kokari kuma suna shiga shugabanci na majalisa. Amma a ce namu bisa yanda yake tafiya, ana ga ko shekara 50 akai ana zabar sa, shi ba ruwansa, ba ma shi kusan shiga shugabancin majalisa yake ba. Bure gudun Zomo riman ga dawa ki to ba sai mun canza majalisar tarayya